Ramadan every year. Ramadan every year. Ramadan every year. Mun gode da wannan sadaka da suke can yara kannanmu da diyanmu da yannanmu suna can Allah Ubangiji muka roko wannan wata na Ramadan da sun ka tuna da mu sun ka taimaka mana abun bude baki mun gode ma Allah mun gode musu muna godiya da waɗanda annan kuma da sun ka sa gaba cikin haraka da sun ka san da mu mun gode Allah ya tuha musu duk dan musulmi asiri Allah Ubangiji ya kare su gaba da baya Allah ya sa badi da mun ka je 1 miliyan su san miliyan ma 10 da komai ta Allah Ramadan 1 miliyan insha Allah.